mahaifiyar ta ce ina bukatar shan ruwa. Ya ce to mama. Tana kwanci ya je ya ɗebo ruwan, kafin ya kawo bacci sai ɗauke ta. La ilaha illallah. Zai kai mata ruwan sai 'ya'yan suka ce baba, ce kai ku tsaya, ta uwar tana bukata ta, ku yi haƙuri. Ya ce to ai kuma bacci take. Sai ya riƙe ruwan a hannun shi, ƙwarin ruwan. Kila ka ce to mama ga ruwan ta shige sha. Sai ce wallahi ba zan iya ba, domin in na tashi ta ne rashin ɗa'a, domin na katse mata bacci. Wajen na mukum su bata, baccinku hutu ne, in yanke mata bacci sai ina kallon wannan uququl walidain. Haka ya tsaya a kanta, kuma bai ji ya kwanta ba, kare tafi kuma ta farka. Aka ce haka ya tsaya, tana ta bacci. Can ta ɗan nusa sai ta ji kamar alamar motsi. Ta ce wane ne nan? Ya ce umma ibnu Mis'ar, sunan baban shi Kidam. Ta ce ya bane alam tanam, da je ka yi bacci ba? Sai ce kaifa ana ya ummai, ba zan iya baccin nan ba, na kawo miki ruwan ne da kika ce na kawo miki, na da kina bacci, ba zan iya tashin ki ba. Ta ce Mis'ar, Allah albarkaci rayuwarka. To kaga ai ya gama samun alkhairi. Uwa ta yi maka addu'a, sai ka fi haka addu'o'i malam masu kyau.